Malam Zaidu. Na'am. Ma ma'anar amalaluma. Allahu akbar. Wato na ji daɗin wannan tambaya da kai. Masha Allah. Wato malaluma yana nufin ainihin wato malumma. To ma ma'anar akadaduma. Akadaduma? Wato idan aka zo wato da tambaya, wato sai ka yi ainihin wato nazari, wato sai ka ainihin wato samo amsan wannan tambayan da To ma ma'anar tsotsataini. Allahu akbar. Wato kana tambayoyi masu ma'ana. Wato tsotsataini. Bi ma'ana idan ka tsatso ainihin wato tambaya, wato sai ka tsotse amsa a inda ya kamata ka bada amsan. يدك الله ما معنى المغسول شكر مقدود يعجين يعني ويا المغتيل ما معنى علي وصنكي Masha Allah, yanzu ka zo da ainihin wato ainihin tambaya. Ba ka da jarin kanka ba za ka karanta ba sai dai an karanta ka dora. Kuku iya goyi. Kai ne kuku iya goyi. Haka ne. Kai ba tsoron Allah kake ba. Yanzu kai kuku iya goyi. Fi sabilillahi irin abin kunyar da kai a unguwarmu inda ina fitowa ina faɗa. Kai ka isa ma ka shigo cikin mutane har ka rinka nuna cewar kai alaramma ne kai kuku iya boyi? Na'am. Amaryar ka kai aure fa ka sako amaryar ka fa tunda ta zo unguwar mu fa ka san cewar ko leko ta ba kai ba. Dan yaron ka dan kwage iyanan iya yawo cikin unguwa an gano cewar dan kwagen nan danka ne. Ka ce kai ba haka ba kuku iya boyi. An kira sallar asuba ba mu ganka a masallaci ba. Mun leko mu ga sallah kwar gidanka ba shin fuda kai sallah kwar gidanka. Haka ne. An yi sallar azhar a masallaci ba mu ganka ba kuku iya boyi. Mun yi sallar la'asar ba mu ganka ba kuku iya boyi. Sallar magariba ba mu ganka ba kuku iya boyi. Sallar isha'i ba mu ganka ba kuku iya boyi. Sai katuwar tagiya kai kafin kwaje.